Hajiya, ki sassaita kalamanki domin wannan da kike faɗa wannan maganar baya ɗaya daga cikin abubuwan da kika lissafa. Shi ba wata hukuma bane, haka kuma ba wani rikakken ɗan siyasa bane yadda kike zato. Kaga, me yasa zaka dakatar da ita? Ai baka mata adalci ba, baka tsaya ka ji kontanta ba. Duk wanda ka je yana al'anta wata hukuma, to da alama ya gaza samun adalci daga gare ta ne. Amma da ta samu adalci, lalle ina da yakini cewa yanda kuke daga hannu kuna cewa sai mai gaskiya, ita ma idan ta gan mu za ta daga hannu kuma za ta ce sai mai gaskiya. Babu shakka gaskiya ta Allah da manzansa ce kamar yadda kika ambata. Sannan har duniya ta tashi Allah ba zai taba kawar da mutanen kirki ba. Duk inda lalacewar zamani take dole sai kin samu akwai na ƙwarai a cikin su. Na ga wutar baƙin ciki tana tashi a fuskarki, kuma bisa ga dukkan alamu wani abu mara daɗi shine yasa ke cewa babu wani mai gaskiya. Don Allah ki gaya min menene damuwarki? Ni sunana Atine, amma mutane da yawa sun fi sani na da mai kosai saboda ita ce sana'ar da na yi fice a cikin ta. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wannan yata ce, sunanta Zainab, tana da ƙanne guda biyu, mahaifinsu ya rasu ya bar su. Sana'a kosan da nake yi da ita nake samu, nake rufa kaina asiri, nake ci da kaina in ci da 'ya'yana. Mahaifinsu da ya rasu bayan ya mutu ya bar musu filaye guda biyu, wannan filayen da su muka dogara a rayuwa. Amma muna nan cikin zaune kawai sai muka ji labari wani mutum ya ɗebe filayen a inda suke, saboda ya kasance gurin da filayen suke yana da daraja. Dan uwana shi ne yake kula da filayen, shi ne ya zo ya bani labari. Muka tafi muka je muka yi bincike, muka gano cewa filayen gaba ɗaya ya haɗa da namu da nashi ne yana ginawa. Muka je muka yi kokari mu gan shi, mun same shi, mun yi magana da shi, mun nuna mishi cewa muna da takaddun filayen na gaske, namu ne da gaske filayen. Ya ce mana shi ma yana da takaddun filayen. Muka je wurin mai unguwar yankin, muka gaya mishi abin da yake faruwa. Ya ce mana zai yi bincike, da ya yi bincike ya zo ya gaya mana cewa mutumin nan yana da karfin da ba zai iya shari'a da shi ba. Ya gaya mana sai dai mu je mu sanar da 'yan sanda, da ni da dan uwana muka tafi muka je muka sami 'yan sanda. Hajiya, na ji dukkan bayananki, sannan kuma na gamsu da wannan takardu naki. Don haka za mu ɗauki bayanai mu shigar da ƙara. Yanzu za ki ba su kuɗin takarda da biro. To yalla ɗaya a faɗa ko nawa ne ai zan bayar. Amma shi wannan mutum yake magana akai a ina yake kuma yaya sunan shi? An ce mun ɗan siyasa ne, kuma akwai lakanin da ake kiran shi da shi yawwa guguru. Guguru ba? Hajiya, wannan suna ai ba boye bane ba, dan majalisa ne fa mai ci a yanzu. Ina ba, ai ni ba zan sani ba tunda ni ba 'yan siyasa ba ce. Ni tsakanina da su lokacin zaɓe in je in dangwala ƙuri'a kawai in dawo. Gaskiya ne. To amma kai ka san shi? Ya san shi, ni na faɗa masa sunansa gurguru. Okay, babu damuwa. Insha Allah za mu shiga da garanki. Yanzu abin da zai sai ki ba su dukkanin bayanai. To gobe idan Allah ya kai mu sai ki dawo. Yawwa ga wannan ki ajiye, ku dauki dukkanin bayanan za ta ba ku takarda da biyu. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya dafa. Na gode madalla, na gode. Haka wannan ɗan sandan ya ɗauki bayanai na, sannan na biya kuɗin biyu.